Barkanmu da dare. Barkanmu da shan ruwa da fatan kuma mun sha ruwa lafiya. Yanzu kuma za mu ce barka da asubahi da fatan za mu yi sahur lafiya. To Allah ya mana jagora, Allah kuma ya shige mana gaba baki ɗaya. So a gurguje yau dai za mu yi wani bayani na wani mining mai suna Ice blockchain, wanda suka fitar da coin ɗinsu wanda ake mining, wanda gashi nan project ne mai kyau mai inganci, wanda fatan mu dai al'umma su shiga su samu alkhairi. Amma kafin nan za mu ɗan nuna mutane wasu daga cikin abubuwa na yadda shi mining ɗin nasu zai kasance da kuma yadda ake yin sa. So nan suna bayani akan yadda mutum zai gina team ɗinsa kamar da sauransu dai. So zan ci gaba kaɗan a takaice. So bayan wannan ina gashi nan suka ce the digital currency you can mine on your phone. Ya ce wani currency ne ko a ce wani kuɗi wanda za ka iya mining ɗinsa ta hanyar wayarka. Aka ce free mining using your phone, mana mining na kyauta wanda ake yin sa da waya. No resource or battery consumption. Sannan suka ba ce gashi nan decentralized network ne network ɗinsa, sannan available on both Android and the iOS. Sannan kuma yana da an sake shi free. Za ka iya samun sa a kan Android, ma'ana akan Play Store da kuma masu iPhone. Sannan suka ce mining ice is free. Mining na wannan ice ɗin free yake. All you need is an invitation. Duk abin da kake bukata to kawai yana ƙarƙashin gayyata ne from an existing trust members of the network, daga wanda yake cikakken member na wannan mining ɗin. To shine kawai zai iya baka wani invitation code ɗinka, code ɗinsa kai don ka samu damar shiga. So aka ce if you have an invitation you can download the mobile app below. Idan har kana da wannan invitation ɗin to kana da damar da za ka yi download ɗin wannan application ɗin da ke ƙasa. Gashi nan da aka saka maka mi download now. Za ka iya bi ta nan gurin kai download. So bayan nan bara in shiga in ci gaba dai. Nan kuna gani dai a hankali mutum ya duba sai ya gani ga yanayin yadda tsare-tsaren wasu abubuwa daga cikin nasu suke. To sai mu zo abinda dama za ka ƙara bi ka tantance, sai ka zo za ka iya bi ta Facebook ɗinsu ka ga account ɗin janu ne. Sannan sai Instagram, sai Twitter, yake Telegram, ga TikTok, ga LinkedIn, ga yake da suna YouTube. To bara mu shiga daga ciki ɗaya ko biyu don mu gani, sun da kowane din na duba su janu ne mai kyau kuma sannan suna da inganci. Bara mu shiga da Facebook. Na taɓa kan Facebook yawa ga Facebook ɗinsu ya buɗe. Kun ga suna da followers a Facebook kusan mutum 50,000. Gashi nan Ice blockchain idan ka duba gashi nan a nan gurin. Gashi nan Ice blockchain. Gashi nan Ice decentralized features. So gashi daga cikin postin ɗinsu na Facebook in ka duba za ka gani yadda suke a takaice. Wannan dai kusan gane cika ko da surutu sai dai mutum ya shiga dai cikin wannan kai tsaye. Bara in ɗan yi baya kuma in ƙara ko. Wato gashi kowanne za ka iya shiga ka gani. Bara mu ga wanne za mu ƙara shiga ko. To bara mu ƙara shiga kan YouTube ɗinsu mu gani. Su shi ma ya buɗe, misali mutum zai iya bibiya shi ma ya gani sosai. Yauwa to akwai irin su LinkedIn da na faɗa, akwai kuma Instagram, duka kowanne za ka duba su. Saboda iya guda biyun ma ya isa tukunna sai mu ci gaba. Saboda kar bidiyon ya tsayi muka ce za mu ci gaba da yin bayani dalla-dalla. Sosai wannan a takaice suke magana ne wannan yadda what is ice and how does it work, ya yake kuma ya zaka yake aiki. Da abin da ake ganin tambayoyi ne da ake gudanar da su gaba ɗaya. To kana taɓa nan gurin zai buɗe maka. Sai nan gurin shi ma za ka taɓa shi nan da na buɗe wannan aka ce how is ice and ya ake samun shi wannan ice ɗin. To su ga yana sun yi bayani gaba ta farko a yanzu da ake yi. Sun faɗi cewar duk daga mutum ɗaya ko a ce daga babu zuwa mutum 50,000. Duk wanda suka yi rijista a wannan takin to da awa ɗaya za a ba su wannan ice ɗin da awa ɗaya guda 16 za a ba mutum. Da zarar kuma an kai mutum 50,000 zuwa sama za a rage shi, za a yi halbin ɗinsa.
To ga yanzu yanzu da nake magana ina ga duka ba a fi mutum 25,000 ba da fara shi da yin rijistar sa. So in kana buƙata kuma ƙara samun bayani daki nasa, ka ga nan gurin da aka sa read more halibin ɗin nan, sai ka taɓa nan gurin daidai halibin ɗin sai ya buɗe maka ka ga sauran bayanan su yadda abubuwan su ke ga na taɓa. Yauwa afuwa dai mutane wasu da abin da za mu yi shi daki kowa ya gani. Gashi ɓangaren halbin a isa halbin. To sai ka zo sai ka ɗan ja ƙasa gashi nan an fara yi tun kusan 6 ga watan Disamba. Gashi idan ka duba muka duba nan gashi tsarin halbin ɗin. Gashi nan aka ce yauwa. Bari in sassaka mana mu gani. Kun gani nan daga mutum 0 zuwa mutum 50,000 da awa ɗaya za a riƙa ba kowane mutum guda 16. Da zarar an kai mutum 51,000 zuwa 250,000 to za a rage shi. Za a yi halbin ɗinsa a dawo ba mutum a dawo ba da guda 8 da awa ɗaya. To shi ma da zarar an kai mutum 251,000 za a ƙara tsuke shi. Za a riƙa ba da guda 4 da awa ɗaya. Har a kai adadin mutum 1,500,000. Mutum 1,250,000 gashi nan dai haka har a dawo ana ba da 0.1 a da awa ɗaya. To kaga wanda suka samu suka fara tun a yanzu su za su more sosai, su za su mori al'amuran sosai yadda ya kamata. To bayanai dai abubuwan nan ya ƙunshi bayanai daki sosai. Sannan kun ga nan gurin ma sun ƙara fito da duk tsare-tsaren su na social handles ɗin su gasu nan. Ga Telegram, ga Twitter, ga Facebook, ga Instagram, ga LinkedIn, ga TikTok, ga YouTube kuma kowanne ba shi da matsala ga kuma GitHub shi ma again. Gashi wannan knowledge ɗin nan base shi ma wani abu ne mai zaman kansa wasu bayanai da suka ake ƙunshi. To kar na cika ku da surutu dai a takaice bara mu tafi ya mutum zai yi rijista ɗin yanzu. Yadda mutum zai yi rijista shine na farko ga link a nan gurin wanda na saka ga link ɗin na ɗora shi a wannan group namu mai albarka mai suna zauren admins. Sai ka zo sai ka yi copy ɗinsa ko kuma ka danne ko kuma ka taɓa shi kawai kai kan browser. To amma ni bara ne wani hikima zaka danne shi iyakan link ɗin. Okay iyakan link ɗin ka ga na danne shi ka ga na yi copy haka. To da na yi copy sai na fito sai na koma kan sai na fito na tafi kan ya yake kurum. Na zo kan kurum sai na tsaya sai ne haka. Na danna shi sai ne posting ɗinsa a gurin. In ne posting yauwa. Gashi nan nayi posting sai ka danna searching. Kana danna searching da rike shi kaɗan ya ɗan. Okay to gashi nan ma zai buɗe. Ka danna searching ga abin da ya sa maka you are invited to ice cream. To kaga kana shigowa nan gurin kana danna shi kawai abin da za ka yi sai ka taɓa nan gurin idan Android gare ka kana taɓa shi zai kai ka directly kan Play Store sai ka sauke application ɗin. In kuma ba haka ba sai kai copy nan sai kai copy ɗin user yake invitation code ɗin. Gashi nan Musa Wali shi kaɗai shine invitation code ɗin. To shi ma a nan gurin a kan shi nan za a ƙara wani ilimi da yawa in kana buƙata. Za ka zo gashi za ka ga tsare-tsaren su da yadda abubuwan suke sannan in kana buƙata nan gurin za ka yi taɓa shi kana jan shi zai buɗe haka. Za ka yi ta karantawa yadda abubuwa suke ga yadda ga kaza da sauransu dai afuwa. So gashi nan dai. To yanzu yauwa. Yanzu bara mu shiga yadda ake rijistar afuwa kan na cika ku da surutu. Sai mu taɓa nan da device na Android gare mu sai mu taɓa nan. Mun taɓa ta haka. In ka taɓa shi zai buɗe zai kai ka Play Store. Yauwa gashi ya kawo ka kan Play Store sai ka zo sai ka yi downloading. Gashi in ka yi sai ka danna download. Gashi nan is decentralized feature sai ka danna shi sai ka yi downloading. In ka yi downloading sai ka zo sai in ka yi downloading zai nuna maka haka. Ka nuna maka haka sai ka zo sai in ka bar shi a kana da hanyoyi guda 3-4 na yin rijista ko kai da email ko kai da phone number ko kuma kai da Google ko kuma kai da Twitter. To a mafi sauƙi za ka iya yi da phone number ɗinka haka. In ka taɓa kan phone number ɗin idan ka taɓa shi za ka ga wannan rubutun ya dawo nan ya dawo nan.
za ga wannan jan ya dawo nan gurin, to zai baka code ɗin ƙasarka in Najeriya ce ka tabbatar da +234 ɗin nan ya fito, sai ka shigar da lambarka. Kana shigar da lambarka kawai sai ka danna wannan login in or sign off. Idan duk ɗaya ne za ka yi, in kana dannawa in ka taɓa register ko zai baka login, in baka taɓa kuma zai baka sign off. In kuma da wani za ka ɗauka daga cikin wa'annan ɗin ka yi register duk ɗaya ne dai. To idan ka danna in phone number ka sa zai baka wannan capture. In ya baka capture ma'ana sai ka tabbatar da kai ba robot bane, mutum ne. Ka kama wannan in ya baka irin wannan mountain or hill ɗin kaga na farko ga amsa ɗaya, ga ta biyu, ga ta uku ko sai ka danna wannan verify ɗin. In kuma ba shi bane to ka tabbatar da abin da suka baka yi selection daidai. Zai nuno maka haka in kai selection daidai za su tura maka da OTP ta shi phone number ɗin da ka saka, sai ka zo ka shigar. Kana shigarwa ko sai ka danna done. Kana shigarwa sai ka danna done. Amma baka danna ba su da kansu za su shigar ma sai su wuce. To da ka yi saka kuma sai su dawo da kai nan za su ce maka welcome to ice. Kana shigowa welcome to ice to shikenan sai ka danna next a ƙasa. Za ka gani ka danna next ɗin. Ga misali ga inda za su sa maka next ɗin a nan gurin. A nan gurin za ka ganta sai ka taɓa ta kawai. Sai ka zo sai ka za su ƙara dawo da kai nan. Shi ma ya ka ƙara danna next again, sai ka ƙara danna next. Shi ma sai ka ƙara danna next again. Sai ka yi ta danna next day again. Bayan ka gama danna next again sai kuma ka zo sai ka shigar da username ɗinka a nan gurin. Ma'ana za su taƙa shi nan suna tabbatar maka cewar claim nickname. Your friend will need to use this nickname to join your team. Wannan username ɗin da za ka saka a nan gurin to duk wanda zai register ƙarƙashin team ɗinka to da wannan username ɗin zai yi amfani. Sai ka saka username ɗin da shi ne zai fito a ƙarshen referral code ɗin a matsayin referral code ɗinka. Ya suke baka shawara ga suka kawo maka misali in zai yi ka yi amfani da suna da lamba. In kuma ka sa suna ma normal in ya karɓu shi kenan. In kuma bai karɓu sai ka haɗa da lamba. Suka kawo misali ga suka sa name 01. To bayan ka saka sai su zo ka ga misali suka ce who invite you, waye wanda ya gayyace ka. Kana saka wani username ɗin abin da za su turo za su tambaye ka yanzu kenan a nan gurin. Waye gayyace ka cikin wannan mining ɗin. To idan ni na gayyace ka directly ga nan sai ka saka musu Musa Wali. Sai ka sa Musa Wali. In kuma wanda ya turo maka link ɗinsa ya haɗo maka da bidiyo ɗin to sai ka saka link ɗinsa, sai ka sa invitation code ɗinsa. Sai ka sa invitation code ɗinsa. Sai kuma kana kammala za su yi maka welcoming sai kuma su baka guda 10 ladan register. Da sun baka guda 10 ladan register ɗin nan sai kuma ka taɓa wannan complete nan gurin daga an sa complete. Za ka an sa complete ga nan na taɓa na sa mai kibiya to sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi kuma zai kawo ka nan gurin ka yi register successful. Register ka ta yi sai ka danna nan gurin. Sai ka danna nan gurin. A dai nan gurin za ga inda kibiyan ta nuna kaɗan. Yawwa za ga an sa claim your nickname ko. Kana claiming shi kenan za ka fara mining ɗinka insha Allah. Ina ga shi kenan a takaice. Sai kuma ka zo ka taɓa za su baka wannan option ɗin. Sai ka yi tick a nan gurin sai kuma ka danna I agree shi kenan. Ka danna I agree shi kenan za su ce ma to ka ga sai su dawo da kai nan. So suna da tsarin staking. Za ka iya yin staking a yanzu za kuma ka iya barin sai nan gaba. Staking ɗinsu akwai na shekara 5, akwai shekara 2, akwai shekara 1. Amma suna shawartar mutum da ya na shekara 2 kuma 75%. Shine abin da za ka saka maka. Idan kana so ka yi staking ɗin nan da aka saka free stake now kawai ka za ka taɓa. Kana taɓa shi zai nuna maka gurin yadda za ka yi staking ɗin. In kuma ba ka da buƙatar ga nan gurin an saka maka mine. Shi za ka taɓa kawai. Za ga alamar guduma kawai ka taɓa shi kenan ka ci gaba da mining ɗinka. Ga tsarin yadda shi staking ɗin yake idan ka taɓa shi to ka ga nan shine 2 years. Ga shekara 2 ga 75%. Abin da za ka yi lock off ɗinsa ga nan suka ce staking is a process
that involve committing your crypto assets to support blockchain, to support a blockchain network and the confirm transaction. In ka kammala kai tsaye sai ka na tick a gurin nan, sai ka na stake a gurin nan. Shi amma bara na je mu yi shi wannan na yanzu don mutane su gani insha Allah. Yauwa bayan ka kammala ga shi application ɗin ga shi a nan gurin ice, ma'ana ga shi a nan gurin to bara mu taɓa shi. Zan taɓa shi yanzu sai mu je mu ga yadda sauran abubuwan za su kasance. Yauwa. To ga shi, za ku ga gashi bayan ka kammala waɗannan abubuwan ka zo ka yi claiming ka fara, to akwai waɗannan nan za ku ga gashi an saka maka me. Akwai step 6 da ake buƙatar mutum ya ciki. Na farko ka yi ƙirƙiri username na ƙirƙira, sai ka fara mining na fara, sai ka saka hotonka a profile. Bayan ka saka shine na 3 kenan, sai na 4 sai ka yi following ɗinsu a Twitter. Na 5 ka yi joinin Telegram. Na 6 ka yi invitation ɗin mutane aƙalla ko 5 ne. In kuma baka yi ba ma wannan ba wajibi ba ne. To bara mu ga sai kuma idan misali kana so ka yi staking ɗin, sai ka zo nan gurin da zan saka wannan alamar haka. Nan gurin sai ka taɓa nan gurin. Yauwa an taɓa shi. Ka ga shi an saka stake a na farko, staking a na farko, a nan gurin staking. To kawai sai ka taɓa ɓangaren staking ɗin, kuma kana da ƙorafi ne kana buƙatar customer here sai ga nan sai ka taɓa nan. Bara mu taɓa staking. Yauwa kaga staking yadda na gama. Sai ka taɓa nan gurin, sai ka danna nan gurin. So ga shi na yi, sai ka na stake ɗin a bashi a matsayin shekara 2. Sai are you sure you want to free stake your coin? This cannot be undone once you confirm. Ba zai taɓa yiwuwa ka yi wannan ɗinsa ba sai. So ga shi zan yi confirming. Yauwa na yi confirming ɗinsa na shekara 2 75%. Ine za ka ga sun kai mai dawar nan. Shigo inviting. Yauwa idan sai kuma na gaba in za ka ɗauki referral code ɗin kalin ɗinka sai ka taɓa nan gurin invite friend and extra. Sai ka danna sai ka yi ɗauko link ɗinka. In ka danna shaka, yauwa ga shi na danna shi da na nuna mana yadda ake ɗaukowa. To kaga in tura za ka yi directly sai ka tura shi ta WhatsApp. In Telegram ne sai ka tura, in Twitter ne ka tura, in Facebook ne ka tura. In kuma misali copy ɗinsa za ka yi ga copy nan gurin sai ka copy sai ka je ka tura wanda za ka tura. To sai wannan bara in ƙarasa cike waɗannan mu gani wannan abubuwan. In za ka yi uploading hoto ko dai ka bi ta nan gurin ko kuma ka bi ta nan duk ɗaya ne wajen wannan ɗan mutumin kana taɓa shi ne zai kai ka wajen hoton. Sai nan gurin kana buƙatar wasu bayanai da suka saki da wuri sai ka danna a nan gurin, sai ka taɓa nan gurin. In kana buƙatar kuma ga team ɗinka sai ka dubo nan gurin. Ga shi nan. Yauwa fara in shiga in uploading ɗin hoton. Wa kun gani yanzu na yi uploading ɗin hoton. Na yi uploading ɗin hoton na sa hotuna sun ba mu following Twitter. To bara mu taɓa kan Twitter ɗin mu gani. Yauwa na taɓa kan Twitter su. Yauwa ga Twitter ta buɗe. Kawai sai ka zo sai ka taɓa nan gurin following. Kawai ka yi following ɗinsu a kan Twitter. Ok sai na yi login kenan sai ka yi login. Yauwa ga shi ta buɗe. Sai ka zo sai ka yi following a nan ɗin. Sai ka yi na following. Yauwa ga shi na yi following ɗinsu sai ka koma baya kaɗan. Kaga suna da followers wajen mutum 1000 nawa ne? Mutum 7400 da abubuwa sun following ɗin mutum ɗaya. Yauwa ga shi yayi sai kuma ka zo gaba ta gaba shine sai ka yi joining Telegram. Joining Telegram.
an ta Telegram. Ok, Telegram username kawai za a sa kenan a gurin. Yawa da ka saka username ɗinka na Telegram, ka yi ya yake ka yi confirming. Ok, ka yi confirming to shi kenan za su shigo da kai nan, za su dawo da kai kawai sai ka zo sai ka yi joinin. Gashi nan ka ga na yi joinin. To kawai shi kenan sai ka ga shi ma anan suna da subscriber mutum 9,000 kaɗan. To gashi abubuwan da suke faruwa. So sai ka yi back sai ka koma. Haka shi ma ya yi komai da komai na cike duka ka'idan nan. Kawai na kammala wannan, na buge wannan, na buge wannan, na buge wannan. Duk na yi wannan saboda mutane da su gani ne. Sai na inviting nan aƙalla mutum 5 ka yi shi kenan. Shi ma kuma na gaya muku ba dole ba ne. Kana yi shi kenan za ka ga nan gurin an cike maka shi. An saka maka confirming ya cika sosai da sosai. Sai kuma kun ga gashi daga rijista ta har na samu guda 50 kamar yadda na faɗa. Insha Allah Allah ya saka duk guda. So da haka zan ajiye link na shi wannan mining describe na wannan bidiyo. Wanda ya kalli bidiyon ka duba describe ka za ka iya taɓa link ɗin directly kema ka je ka yi rijista don ka fara. So muna da ƙara gayyata ko a ce duka wanda suke baƙi a wannan YouTube channel namu mai albarka mai suna Musa Wali Global Crypto da su mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa don ganin videos ɗin waɗanda muke ɗorawa game da mining masu inganci da kuma wasu abubuwa da mutum zai bawa kan tsaro a harkar yanar gizo-gizo da sauransu. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan nasara a rayuwa. Allah ya taimake mu ya mana jagora.